dalilan shi na rubuta littafin da tsarin rubuta littafin ko kun fahimta to ina so ku dubi wani sharhi da malam mashhur yayi a ƙasa gashi nan yace na daya yayi wannan ne a ƙarƙashin inda malam yace wa qad ushiru bil kafi ila tafsir ibn kathir malam mashhur yace la budda min tanbihati babu makawa ga wasu fadakarwa jama'a dole ne a tsaya a karanta a fahimci wannan fadakarwa الأول فدك وبركو نقدات العلامة الهلالي علامة طبوع تفسير ابن كثير جارة جارة تين جارة مي يوا ده بابا مالمي تكيب دين الهلالي يكي وابن كثير واند أكا بغا قدوبا با ابن كثير إن يكي وجارة بمطبوع بغن دا أكاي بغن أكوي كورا كوري كما تكيب دين الهلالي محققيني saboda haka yana cikin yin wannan tafsirin nashi na yana cikin yin tafsirin nashi in yazo dauko wata magana ko sai ya ce wannan maganar ba haka take ba ba wai ita maganar ba a bugun injin an samu kon gaba kon baya an yi kuskure to yana da yawancin gyara akan haka to sai malam mashhur sai ya ce wa kana yanqulu min tabi'il istiqama من طبعة الاستقامة هلالي ينا دكواني دغ بوغون دار الاستقامة كيكياي كدوبا مشهور سي دي غانو كنا جي وانا ايرين بوغو ني هلالي امفاني دي شي يتي واندا اكا بوغا ني ا مدبار دار الاستقامة ونقده في هذا الجزء يتي ا cikin wannan juz'in na farko da muke karatu ko ga misalin inda ya irin wannan gyaran a cikin mujallad na daya shafi na 334 zuwa 335 wa qala gashi nan ya fadi kun ga ya sa sadin ko wato shafi na sha biyu ne gashi lokacin da muke karatu da mashhur gashi sai da hannun shi ya sa min da jambiro haka shafi na sha biyu an gane a shafi na sha biyu an haga abin da ya fadi game da wannan tabaa yace fiha akhta'un kathira ba fa shafi na sha biyu na wannan littafin ba shafi na sha biyu na wancan tafsirin ibnu kathir din na wancan tabaa yace fiha akhta'un kathira a cikin wannan bugu akwai kurakurai masu yawa wa batar akwai kuma zabge akwai wasu shafuffukan ma da babu wa naqs akwai kuma nakasa a wasu jumlolin ko kun fahimta jama'a wannan ko ya faru a cikin tafsirin ibnu kathir shi yasa a makarantar nan ina tsammanin muna da bugun ibnu kathirin ya kai kusan kofi 10 nau'i me yasa saboda kokarin samun wacce taba'a ce wadda in ma an yi da'awar ta hakikinta ta tabbata an yi ta hakikin da gaske dan bari ku ji shi ta hakikin nan fa ba abin da aka rubuta a bango bane ba photocopy ne da suka sa muku na suwarul makhtutat ba shi ne ta hakikin ba a shi ta hakikin ba ta alikat din da ke kasa ne ta hakikin ba a shi ta aliki ta hakikin a ciki ne da gasken an yi shi din an yi shi so babu wata hanya da zaka iya gane an yi ta hakikin littafi sai hanya daya ita ce sai in kai ka san ta hakikin amma kawai dan an ce maka hadhihi tab'atun muhaqqaqa mukharrajatul ahadith mudaqqaqa duk ta iya yiwa hayaniya ce ta yan kasuwa da yan cuwacuwar malamai dan an je an kofo maka ayi maka suwarul makhtutat a ce darul misriya darul kaza in aka zo aikin duk ta iya yiwa ƙarya ne kike a wannan da kyau saboda haka kadai hanyar da zaka iya tabbatar da wannan ta hakikin gaskiya ne wannan ta hakikin daidai ne shine sai in ka karanta littafin ka tabbatar da haka shi yasa za ku ji in nazo karatun sharh sunna za ku ji zan ce ga tabar na dogara da ita saboda kaza ga wannan tabar ita ma kuma zan kara a jikinta saboda kaza ba na yi amfani da abin da masu tahqiqin suka rubuta bane a'a na karanta littafin ne gaba dayan shi
ne nazarin gaskiya ne wannan abun ko ba gaskiya bane. So dan karka rudu sun je sun baza maka littafi a gaban masallaci ko a gaban makaranta a ce maka ai kaga ustazu ga wani sabon hakiki. A'a, kamar karuwa ce ka ganta ta sha jambaki da gazal da zabba, ha, amma kanjamau take dauke da shi. Ba shi yasa suke cewa no they show for face, ba a ganewa a ido ba, dan ka ganta buleliya baya nuna me, baya nuna ba ta da kanjamau. Haka dan ka ga littafi an yi mai kwalliya ya sha jambaki da hoda, an yi ƙarya an ce hadhihi taba'atun muhaqqaqa muharraja mudaqqaqa wa 'alayha ta'liqatu kaza, karanta tukuna ka tabbatar. Kun ba haka ba, kaka je ka dorar. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki kiyaye babbar shaida da za ku gane haka magana da na sha fada muku. Wallahi jama'a malamai da yawa sai sun gyara tarbiyar su, da yawa sai sun gyara tarbiyar su. Sai wani ya rubuta littafi sai zo ya kawo maka alga mata malam duba mun, baka duba ba sai ka je ka samu takarda sai ka rubuta bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan haka na karanta wannan littafi, na gane wannan littafi ingantacce ne, kuma ina wasiya daliban ilimi da makarantu da malamai su dogara akan wannan littafi. Wassalamu alaikum. Sai ka sa signature ka custom dinka ka buga, kai ne shehu wa na duk duniya an ji labarinka. Malamai sai zo su karanta sai ce ha, amma me yasa malam wane ya wannan takarizin, ya wannan ya ga wannan, wannan fitina ta fara asirinta ya fara tonuwan mana a wannan zamanin ta hanyar malamin mu malam Jamilu Zainu, Allah ya gafarta mishi. Ya dauki tafsirin Safwatu Tafasir, yana karantar da almajiran shi ɗan kananan yara ɗan shekara 15-16, yana karantar da su. Kuma wannan adalci ne irin na malaman salafiya. In ba haka ba, Jamilu Zainu ya san sabo ne, ash'ari ne, makaranta ɗaya suke karantawa a Darul Hadith. Don ni da shi shekarar da Allah cikin ikon shi naje in gaishe shi kamar mai ban kwana, wallahi ashe zai rasu. Ina isa kofar gidan na ganshi da wani kankame mai rauni na likita bandeji, je zan sumbanci kanshi irin al'ada sunan Araba, ya ce la da'u, ya ce kabar wannan. Sun yi mishi bandeji malam tsoho ne ya abin nan. Muka je muka zauna da shi jama'a har kusan karfe 2 na dare, ashe zaman na karshe. Jamilu Zainu nan da kake gani mai yan littattafan nan yan matuwiyar, malami ne salafi. Har na tambaye shi na ce Allah gafarta malam, mu muna zuwa muna cewa mu almajiranka ne, amma wallahi ba mu san tarihinka ba. Shi da ma inda ka je kana zuwa in haka gaisa sai ya dauko littafi ya ce ayi karatu. Kana ya isa sai ce a bari dan kara kadan a dan kara. Muka samu dai ni da wani aboki na Abu Yahaya, asalin shi mutumin kasar Bakatsine ne, mutumin Huntu amma haihuwar Maka. Muka dai dan daddan kofe shi sai ce ina son tarihin, sai ya dauko littafi na shi sai bani haka da yawa haka bani. A ciki ya ka tarihin shi kanshi da sufi ne, shi ma da dan dariƙa ne, ya ce Allah ya ganar da shi. Yana karantar da almajiran shi wannan Safwatu Tafasir. To ka san dan Islamiya yana da hadda. To ɗan Islamiya ne sun haddace hadisu saq, hadisin cewa yakshifu rabbuna an saqihi azza wa jalla, ubangijinmu zai bude kaurin shi ranar alkiyama. Da sabo ne ya kawo wannan hadisin a ƙarƙashin ina jin ayat suratul qalam, ko yawma yakshifu an saqihi. Da ya kawo wannan hadisin yana zuwa sai datsa magana kauri. Sai wani yaro sai ya ce wa Jamilu Zainu ba haka hadisin yake ba. Sai Jamilu Zainu ya ce karanta mu ji yadda yake. Yaro ya koro hadisi tsab da isnadin shi kap, kuma Islamiya ya haddace hadda shafin an gaya musu rawahul Bukhari fi safha kaza kaza. Kawai sai Jamilu Zainu ya dako. To sai ya ce wa yaran ku bari zan zo muku bayani, kaga ladabi na malamin sunna. Sai madadin ya ce to shirme yayi dan bid'a ne. Sai dai ya same shi ya ce kai asirin mu zai tono, kai kokari a bugu na gaba ka sa kaza kaza kaza. Sai ce a yana sane, yace da gangan yace a me yasa zaka datsa hadisin, ai shi hadisin shi yake fassara ayar, kauri ne Allah zai yaye da kanshi, amma sabo ne da yake ash'ari ne jalt maturidi mugu. Da yazo sai ya datse wurin kaurin, sai ya fassara ayar da muguwar fassara waɗanda malamai suka kita, ita ce ma'ana yakshifu rabbuna an saqi yawma yukshafu an saqin,
ranar yaya kwauri ba wai yaya kwauri ba da ake na hakika a'a wai ana nufin ranar alkiyama rana ce ta wurjanjan rana ce ta zagewa kawai abin da take nufi kenan a halin ga hadisi sahihi annabi ya ce ubangijinmu zai bude kwaurin shi duk mumini in ya gani sai yayi sujuda munafiki in yazo zai sujuda sai bayan shi ya kage shine fassara karshen aya da yake cewa waqad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimuna da ana neman su zo su sujuda suna da lafiya a duniya sun ki yanzu kuma za su sujuda ta munafinci a lahira shine Allah ya tona asirin su sai ya ce ai hadisi ne karara ya fassara gashi sai ya ce kawai shi ba ruwan shi abin da ya ga dama kenan sai ya ce zan je in ga bin bas sai ya ce ah bin bas je ka ga mai mana yo sai me kuma sai kawai sai kada motar shi dama daga nan darul hadith zuwa ainihin ofishin bin bas rabitatul alam alislami tafiya ce kawai wanda bata wuce yan mintuna ba kawai sai je ga bin bas sai bin bas ya aika aka kira sabuni sai zaunar da shi sabuni me yasa kai haka to shikenan sai kuma ya kara ko kuma in ce sai munafinci sai ce a to akramaka latin din ka sa baki to zan je in gyara sai ce da Allah ka je ka gyara ai wannan ya saba ma aqida ahlus sunna wannan ya kaza kaza yace a algatu mala ai zan gyara insha Allah suna fitowa kawai sai ce jamilu zan kada Allah duk ba irin ku daya ba sai me abinda na ga dama an rubuta kenan dan nazo ina aiki a kasar Saudiya dole sai canza aqida ta dan shi halabi ne mutumin halab ne mutumin kasar Suriya ne ko da haka ni ina nan akan abuna sai jamilu zainu sai sake dawowa yace ga abinda ya fadi sai ce ka sa mai ido kaga kwana biyun bai gyara ba ka rubuto raddi shine jamilu zaini ya zauna ya rubuta raddi shine wannan littafi tanbihatun hamma ala safwati tafasir wannan littafin da ya fito shine ya kwace mu dukkan mu ma mun fada komar sabuni aminuddin shi ya karantar da mu safwati tafasir sai da aka sauke mana shi gaba daya bayan an gama sauke mana fi zilalil qur'an lokacin naira 80 muke tara kudi gana ake zuwa ana siyo mana yan kitaat yan wani bugu juz'i juz'i haka ake siyar da shi a gana ake siyo mana naira 80 so kun ji abin da ya faru jama'a to yanzu kamar ire-iren waɗannan tafsiri kamar na sabuni da makamantan su kun ga akwai mummunan hadari ya zama madogarar ahlus sunna na'am karkace ni kaina bana istifada da tafsirin amma ina istifada da tafsirin karka mai da wannan madogara kai kai istifada da shi don ni sai na taci abin da zan amfana ko in zo in gabata wa jama'a ko zaka iya tacewa in zaka iya tacewa ma da Allah kai haka amma in dan ka sa tafsirin kamar yadda Aminuddin ya sa ya karantar da mu shi yau kusan shekaru 30 wallahi mummunan kuskure ne don Aminuddin ya karantar da mu tafsirin ne gaba daya ba tare da tantance ko ta hakikin wasu maganganu ba in yazo kai tsaye ake karanta duk abin da aka karanta kawai sai dai akabbara misali ina iya tuna abin da Aminuddin ya karantar da mu lokacin muna matasa dadi ma muke ji ashe kissa ƙarya ce ashe hadisin ƙarya ne ashe Isra'iliya tu ce sai da mai karatu tukuna da yazo daidai ta abin nan fassara suratu Maryam ya aya haya khuzil kitab biquwa wa atainahu alhukma sabiyya mun bashi annabta tun yana karami sai sabuni ya kawo wata kissa wata rana yara suka ce wa annabi ya haya zo mu je mi wasa sai annabi ya haya yace malil la'ib khuliqt ni ba ahlice ni dan wasa ba kaga wannan karatun ran nan da muka fito hajjunan mu muke kallo mu yan masallacin kwali sunan masallacin Aminuddin kenan muna malil la'ib khuliqt ashe hadisan ƙarya ne muke yawo da su yo bala'i ne ba wanda bai shiga ba sai dai wanda Allah ya tsame karka dauka haka muke tunda shi yasa Shu'batu ibn al-Hajjaj Abu al-Bistam babban malamin hadisin duniya wata rana yana zaune yana karatun hadisi sai wani yaro uwashi tayo mai ado aka samu mai rawani irin na malamai da dogon riga da alkyabba kai ka ce babban malami ne irin shigar shi kuma yaron ya to da confidence ya ratso cikin mutane so yake zo ya zauna a gaba yana bude kafadar sa yana kaza sai Shu'batu ibn al-Hajjaj sai ce ifsahu li shaykh al-qaw
ku buda babban malamin al'umma sai jama'a sai suka yi dariya wanda ya kalli rawani shi dariya wanda ya kaza sai ce la tadhaku alai wa qad kuntum min qabl menene ya kawo waccan aya be wa an kazalika kuntum min qabl famanna Allahu alaikum haka kuke da Allah ya muku baiwa da kai ma ba dan musulmi bane kai mewa ma uwarka bata sanya maka rawani ba mewa hana sallar ta sa maka saboda haka jama'a ku ji wannan magana hakikanin al'amari ahlus sunna sai sun tsaya sun duba wani tafsiri ya kamata a mai da shi madogara kun ga a lokacin babu ahlus sunna a dukkanu kamar Aminuddin masallacin shi masallacin kwali katako ne aka samu aka sassa kwali aka bubbuga shi yasa ake cewa masallacin kwali kuna jin mutumin nan mai yawan columnist nan mai yawan rubutu a jarida Dr. Tilde tare muke lokacin har kwana mu ne a wurin tare masallacin kwali to lokacin me yake da suna fi zilalul qur'an kun ga fi zilalul qur'an shi ma rudan mu akai bai kamata fi zilalul qur'an a tare daliban ahlus sunna a karantar da su ba safoti tafasir bai kamata a karantar da daliban ahlus sunna ba to amma ya aka iya iya shiriyar da Allah ya dora mu akai da mu da malaman mu ke amma da yake Allah ga zuciyar mu da gaske yake muke sai Allah cikin rahamar shi ba dan kokarin mu ba ba dan wata tsiya mun ke a dan rahama Allah Allah ya fahimtar da mu muka dawo manhaji na salaf qahal alhamdulillah walahul minna shi yasa ko mu manhajin jama'a ba mu same shi da arhaba manhajin ba mu same shi za sauki ba shi yasa ka ga mun rike shi gam ko muka ce dan haka muke rayuwa saboda mun san sharrin da ke cikin waɗannan littafai na ɗan brothers sai da kutub ɗan brother ne mun san sharrin da ke cikin waɗannan littafai na ɗan brothers sufaye asha'ira masu aiki da hadisan rauni su ne safota tafasir su sabo ne da sauransu saboda haka jama'ar musulmi kun ji abinda malam yake cewa a cikin wannan bugun akwai yawan kurakurai da wasu shafuka ba waɗanda babu da kuma wasu wurare dukkansu zaftararru ne tambayar ita ce ko a yanzu ku ji wannan an samu wanda ya zauna yayi wa tafsirin Ibn Kathir aikin da ya dace gaskiya ba zan bata muku lokaci ba babu to da haka ana nan jiya yau shi yasa na dibo muku tafsirin Ibn Kathir din da bugun da za a iya cewa waɗannan su ne bugun tafsirin Ibn Kathir kun ga wannan tafsirin jama'a naira 10 na siye shi mujalladi 7 ne ga dangin shi nan naira 10 na siye shi wannan tafsirin na Ibn Kathir afwan yana ɗaya daga cikin tsofaffin bugu na tafsirin Ibn Kathir wanda yake asali darul fikar suka buga shi amma su ma sun yi reprinting ne daga ainihin tsohuwar taba'a wadda gata sun yi ishara anan suka ce qubilat hadhihi at-taba'atu al-jadida al-mudaqqaqa ala jami'i an-naskh al-khattiyya al-mawjuda fi dar al-kutub al-misriyya wa jami'i an-naskh al-matbu'a suka ce wannan sabon bugu na tafsirin Ibn Kathir an kara shi an gwada shi tare da dukkanin rubutun hannu wanda yake a darul kutub al-misriyya da kuma dukkanin bugun Ibn Kathir wanda yake an buga a inji kun ga wannan magana ita ma da'awa ce magana ce ƙarya ce to dan ka dauka kana karatu wurin gaba ɗaya sai ka kasa gane kan abu idan an yi muqabalar shi akan nuska wadda take tarbutun hannu da za a gane wannan wurin ya kamata a gyara shi tare da cewa dama ba su ishara komai a ƙasa ba amma a matinin din ba wani gyara da suka yi da'awa ce kawai in kuma ma sun ce sun yi muqabalar shi din wasu wurare ne suka gwada ba dukan shi ba to ka'ida ta muqabala ta littafi kuwa ita ce za ka rinka gwada asalin rubutun hannun ne da bugun injin da za ka yi ɗaya bayan ɗaya sai ka tabbatar da duk inda kurakurai yake
an gyara in kai kadai zaka yi wannan aikin in ka isa kai kamar Ahmad Shakir kamar Malam Abdul Salam Harun kamar Malam Yahya Ibn Abdul Rahman Al-Muallimi kamar Muhammad Nasir Din Al-Albani waɗannan shigen malaman waɗanda duk sun mutu yanzu kuma ɗaliban su da dama sun kware akan wannan aikin to irin su da makamantan su in za su irin wannan aikin abin da ake kenan amma dan a gyara wani wuri a tsallake wani wuri irin gyaran kwaltan Najeriya to ina ganin wannan bai kamata wani ba Kano ya yaudare ka daga Kano kai zaka to Zaria yace maka an yi gyaran hanyar nan saki wuta zaka yi dake haka naka samu faci biyar sai ayi guda uku sai a bar biyu naka je aka samu guda takwas sai ayi guda biyar sai a bar uku abinda biyar din nan za su ja maka na bala'i in ba a toshe su ba uku nan ba za su ja maka ba to saboda haka dan an gyara wani wuri an rabu da wani wuri a wurin malaman hadisi wallahi ba abin ba amfani aikin banza ne a wurin malaman hadisi innama hiya da'awa kaziba ƙarya ce kawai kun ji wannan ana nan sai waɗannan ga su nan burjik jama'a ga wannan yace tahqiq Hamid Ahmad al-Tahir هذه النسخة موافقة لطبعة الشيخ الألباني والسؤال الذي يطرح نفسه هو هنا هل الشيخ الألباني طبع تفسير ابن كثير؟ لا هذه دعوة قال ياتي وانا قدوبة قاشي قاشي ياتي ويتحقيق حامد أحمد الطاهر وهذه النسخة موافقة لطبعة الشيخ الألباني وانا بقو نياداتي دا بقو مالان ألباني Albani Muhammad Nasiruddin ƙarya ne bai taba buga Ibn Kathir ba bai ta hakikin shi ba bai buga ba dama a ce Albani ya taba yin ta hakikin shi ne ba a buga ba kamar yanzu wasu littafan shi kamar At-Ta'liqatul Jihad ala Zadul Ma'ad da sai ya ce hadhihi nuskha a muwafaqa lin nuskhati الشيخ الألباني الخاصة دومين ألباني ينا دلتفاي وطن دي نسخيسو يقوبيسو دحان ننشي نا باتا انغاني كما يأدى ناسو دن أمبانن كنشي شكري كما دي كبامرو وچيباني الشيخ رايوش سيباير أكا بغاسو أتكين في رسا علمية دن يبينا ومتاني دو ينذكا أكا موانا ينذي إنما هي دعوة فقط أم فهمتا كوي كرياتي باتنا kama kaga gata nan a kasuwa mu mun siya ne saboda irin binciken gaskiyar al'amarin da kuma rana irin yau don mu ga wa dalibai amma da'awa ce kawai babu gaskiya a ciki kawo wannan magana ma da ya bar ta hakika Hamid Ahmad al-Tahir ko da ya dan fi saukin ƙaryar amma kawo wannan ma sai fito da ƙarya kuru-kuru ko kun fahimta jama'a kamar kawai yanzu mutun ya fita nan sai ya ce to ya buga Abubakar gumo waya yanzu nan ga fatawa Abubakar gumo kaga wannan ƙarya tafi ya zo ya ce maka Abubakar gumo ya ce da cewa Abubakar gumo ya ce sai a zaci a kasar yaji ko kuma yayi zamani da shi amma ya ce yanzu nan na buga mai waya zaka fa yadda da sauran maganganun to irin wannan abin da wannan malamin yake ne gashi nan muqaddimatul المحقق فكرنت مقدمة كجي إلو أنا أبنان باب ما سألين إلو من تحقيقي كبات إما أجكي اللي تعرف الناشي أما يسا تحقيق وكون قولنا ما سألاتي حكفا أي كم بذيك آليبا داشي قولنا ما تفسير القرآن العظيم ها داشينا سيتي ويتضمن هذه الطبعة تعليقات الشيخ الألباني راجعه وخرج أحاديثه الشيخ أيمن محمد نصر الدين دكتور عبد الرحمن الحاشمي وانن طبع رويتنا تتردى تعليقاتنا الشيخ الألباني وانن بضامي مصوبة أما دا شرقن تعليقاتنا الشيخ الألباني دين أن إيبوس أو أن لتافيني أما باوي ألباني ياي وابن كثير تعليق إيبا هكذا أكو قبلوغ المرام سي أبقى سي أتي وانن بلوغ المرام دين أكوي تعليقاتنا ألباني أكوي تخرجات دين ألباني كو سبل السلام a sai dai an dibo daga wani wurin ne an zo an sa amma Albani bai waɗannan littafan wannan aikin ba ina fata an gane to yanzu kaga wannan ma ita ma gashi duk da dama su ba su yi magana tahqiqi ba sun yi magana takhriji ne ina fata an gane
to takhrijin kuma gashi nan su ne suna ainihin bayyanawa cewa hadisi kaza a wuri kaza aka dauko shi kuma ya inganta ko bai inganta ba duba littafin Malam Albani shi ma ya ce kaza ina fata an gane kun ga wannan tabi'a kenan ku sa nan ga wannan kuma ita ma fa wannan ma ina jin ta fitar rawuj ta ma fi ƙarya fiye da waccan تفسير القرآن العظيم للإمام ابن كثير ومعه سوكاو سيسكسا مميزات هذه الطبعة دمينين وانن بوغن يفسورا غاشي رجعت على نسخة قوبلت على عدة مخطوطات وانقود وانن نسخة اكام وانن نسخة وانن ايت نسخة انقود اتأوس مخطوطات سنا إشارة وانن نا وانن صوهور سنا إشارة ايت وانن طبعة دا اكا تاشي انقود اتأكام وانن تو وانن انكاجي كاغانو كالياتي to wannan da aka ce an gwada ta kuma fa koda da gaske an gwada din to ita wacce an gano ƙarya ce an gwada ta akan ƙarya kenan tashi tashtamilu ala ta'liqat al-allama ahmad shakir fi tahqiqihi li tafsir at-tabari kunji wata sabuwar magana kuma wannan tabar tana tattare da ta'liqat din ahmad shakir da yawa ta haqiqin tafsir at-tabari Ahmad Shakir yayi tahqiqin tafsirin Tabari amma gaskiya bai gama shi ba kuma ba dukan shi ba ma'ana ba duka ya duba yayi tahqiqin shi ba kuma a hakan ma bai gama shi ba sabanin yanzu Musnadul Imam Ahmad bai gama shi ba amma duk iya inda ya gama din yayi tahqiqin abin shi Allah ya sa ku iya bambance wannan maganganun sannan gashi تعتمد في تصحيح وتضعيف احاديثها على احكام العلامه الالباني وجن تحقيق وجن بين حديثه كما ده سوران سو تو اسن دوغله ني اكن ايكين الباني تو اما بركجي بركجي وني ابن تاوشي ده تكايتي سوايه سكاي ايكين الشيخ ايمن نصر الشيخ شريف عبد الله الاستاذ محمد علي الاستاذ احمد عبد رب النبي غاشنن وي ماجستير في اللغه العربيه wannan majistir fi lughal arabiya ma'ana in arabiya ne suka yi wannan aiki me ya hada in arabiya da wannan aiki wannan aiki malaman hadisi ko kun fahimta wadannan maganganun na san za su yi muku nauyi a yau amma ina fadin su ina sa su a kaset ran da Allah ya mai da kai malami nan da shekaru 30 50 kadi ka saurari kaset din za ka gane kima su insha Allah da'awa ce kawai wallahi ina sana kuma dinni na saye su da hannuna na siya ne garin neman gaskiya ba dan neman kura ba duk wanda na siya sai in tsaya in duba ta sai in ga abubuwan da na riga ne landmarkin waɗannan sun zube wannan wuraren kaza wannan wuraren kaza sai in ga har yanzu yana nan a cikin wannan din da aka ce sai zama har yanzu babu me har yanzu shiriri ta ce misali jama'a sai kaga mutun ya sa blogul maram sai ya ce ta haqiqin wane takhrijin wane ta'liqin kaza abu na farko da nake duba ko sai in duba shafin farko na blogul maram din hadisin farko hadisin huwa tahuru ma'uhu idan har naga ya tabbatar da warawahu malikun wa shafi'i wa ahmad ko sai in ce mashirmanci ne sai in sake koma babin kiran sallah sai in sake ganin ya kawo hadisin allahumma rabb hadhihi da'wati tamma sai in ce soko ne ibn hajar ba shi ya rubuta wadannan abubuwan ba a cikin blogul maram rubutun hannun ibn hajar da ibn hajar ya kawo wannan takhriji na hadisin farko din nan bai kawo warawahu ahmad wa shafi'i wa malik babu da haka zaka ga babu shi a cikin nuska blogul maram ta samir saboda haka hata a bugun blogul maram da ake da za ku ga an kewaye a kausi mai kwana dan a nuna maka cewa wannan ba a cikin blogul maram yake ba an sa ne kuma asali an samu ne wani ya rubuta da pencil a gefe haka kawai da wani ya dauko sai dambara a ciki sai aka je aka buga a inji haka shikenan kuma aka kawo mana tunda mu din matumusul basirati ne basirar mushafaffiya ce imanan ba haka ban malamin hadisi ya gani yana gani zai gane wannan ba shi a ciki don kafin ya dogara da littafin sai ya gane me zai sa ya dogara da nuskar na biyu hadisin Abu Huraira da aka ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tama a ƙarshen babin kiran sallah wannan hadisin babu shi a cikin blogul maram wani ne ya taba kawo shi kawai sai ya rubuta shi a kasan blogul maram da pencil ko da biro da suka tashi buga kawai sai suka dauke sai suka watsa shi ciki ita ce nuskar da ta fiyawa a Najeriya ta Hamidul Fiqi
talibi ita ce a hannun mutane ran da nazo zan yi muqaddimar subulus salam da blogul maram duk sai ne muku isharar wannan aikin aiki ne wannan yana daya daga cikin abubuwan da kullun nake fadi aikin mu ne manufar da awas salafiya shine sai an tace sannan ai tarbiya akan tataccen jama'a kuna fahimtar wannan to sai sabuwar da'awa ta ƙarya ita cewa Mustafa al-Adawi Mustafa al-Adawi shi kuma da yazo sai ya dauki Ibn Kathir sai ya ware hadisan ciki da'ifai a cewar shi ya zubar da su ya ware sahihai sai aka buga sahih tafsir Ibn Kathir gashi da ya gama sahih tafsir Ibn Kathir mujalladi 4 sai kuma yazo mukhtasaru sahih tafsir Ibn Kathir yayi ikhtisarin shi a cikin juz'i 3 tambayar ita ce guda biyu tambayar farko ita ce ko Mustafa al-Adawi yayi tahqiqin tafsirin Ibn Kathir kafin yay wannan aikin bai yi ba tambaya ta biyu ita ce tashihat da tad'ifat hadisan da ya raunata ya watsar da su akwai dewancin su ingantattu amma waɗanda ya kawo yace sahihai ne ko hasanai kashi 98 bisa 100 duk gaskiya ne basu wuce kashi 2 ba kai wanda kuskure ya faru wannan masmuhun amma waɗanda ya watsar da nufin waɗannan da'ifan tafsirai ne ayin hadisai ne wannan ya aikata kuskure mai matakar girma ya tafi a bisa minwalin inda yaje yo karatu Mustafa al-Adawi wani matashi ne in nace matashi kamar sa'o'in mu ne a shekaru ya tafi yaje karatu a wurin malam Muqbil malam Muqbil kuma almajirin albani ne don malam Muqbil yayi karatu a jami'ar islamiyya amma malam Muqbil yana girmama Nasiruddin al-Albani don malamin shi ne kuma malam Muqbil bashi da munanan maganganu da kara da cin mutunci ga Muhammad Nasiruddin al-Albani ko kuma sauran malaman hadisi na zamanin shi Muqbil sai yaje ya hadu da wasu ƴan zafin kai a ƙasar Yaman si Yahya al-Hajuri na'am nace Yahya al-Hajuri me ya ku ba ku san maganganun nake ba su waɗanda nake maganganun sun sani akwai su wasu yara ne ƴan Kaduna wai su ma sun je Yaman akwai wasu ƴan tsilla-tsillan su a nan garin wai sun je Yaman suka je suka hadu da Yahya al-Hajuri Yahya al-Hajurin nan shine Samir yake ishara a cikin blogul maram a cikin muqaddima cewa wani baƙauye a ƙasar Yaman da shi yake Yahya al-Hajuri suka je suka hadu da su sai suka gurbata Mustafa al-Adawi sai ya dawo yana sukar malaman hadisi shine gashi Abu Abdullah Ahmad ibn Ibrahim bai kyale shi ba sai ya rubuta littafi mai raddi akan sukar da yake yace al-intisar lil haqqi wa ahli al-ilm al-kibar والرد على من رمى الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله بالتساهل وأن اللتاف قياني دقا تكين قوميا للتتفاي وأن دا متى ساسك ربو تاسك رديقا مصطفى العدوي سك ردي أكنش أكن إرن أبي أنشد إرن أبوبو أنشد إرن هالا ينشد وصو أبوبو قاشنا kana bukata ka samu wannan littafin gashi nan a cikin library makarantar nan ka karanta shi al-intisar lil haqqi wa ahli al-ilm al-kibar to abinda zamu ce wannan gubar ta Mustafa al-Adawi ya fesa ta a cikin wannan ainihin tafsirin nashi to ba haka ba amma da'awar sahih tafsir Ibn Kathir kafin kai tashihin littafi abu na farko sai kai tahqiqin nassoshin da ke ciki sai kai tahqiqin littafin to bai yi tahqiqin ba yaya yayya iya yin tashihin to waɗannan jama'a maganganu ne dai waɗanda na kawo su ne kuma wallahi za ka yi mamaki duk da yadda kai za ka ga na tsawaita ko amma wallahi al-azim na takaita kwarai da gaske ga wata tsohuwar taba'a ita ma na yi mamaki da ya zama mar'ashali shi ne ya yi taƙadiminta wallahi abinda ya sa na san shi malamin hadisi ne kuma ya ƙware game da ilimin tahqiqi amma sai na ɗauka irin waccan maganar ce wanda na faro muku akan safota tafasir
in ka duba farkon shi yana dauke da taqrizat yabawa da sa albarka mai yawa da malaman duniya suka yi lokacin da Jamilu Zaini ya zo ya fito da wancan abin ya tona asirin littafin duk malaman sai kuma suka fito suka ce wallahi gaskiya saboda Allah su fa basu duba ba to kaga me suka yi ƙarya ko kuna shakka fadi mu ba ma shakka ƙarya suka yi domin ka koma ka dubi maganganun daga cikin su akwai wanda zai ce ya karanta tafsirin nan na Sabuni tun daga farkon shi har ƙarshen shi ya gano tafsiri ne mai inganci alaman haji salafi sale ala mai sai kuma daga ba alga ta malan ga maganganun da ka fadi amma ga yadda Sabuni ce wallahi ban karanta gaskiya saboda Allah Allah ban duba ai ce to amma alga ai ce to wallahi kuma dai wallahi mun yi kuskure kun yi kuskure da haka ake ilimi ku yi yabo na ƙarya pressinging jama'a kun gane abin da ya faru a nan kasar kenan da wani matashi ya rubuta littafi akan tsarki su malam Ja'far su malam Garkawi su malam Muhammad ibn Usman suka je suka sa hannu suka yi kirari suka yaba wa littafi suka ce a karanta sai muka zo muka gano daga baya ga kurakurai da shirme da ke ciki daga ji aka same su kuma sai ga su sun zo su ne wa littafin raddi kuma suna cewa gaskiya ba su karanta ba to da suka ce sun karanta ba haka ya faru ga Malam Abubakar Gumi Allah ya gafarta mishi akan littafin Sunusi Gumbi akan dawowa Annabi Isa sai da barna ta bayyana cewa gafa abin da ke cikin littafi sai ko malam ya ce gaskiya bai karanta ba to shi yasa ni sai na dauka wa kaina wata matsaya wanda ina ganin waɗannan malaman da sun dauka da sun zauna lafiya shine in ka zo wuri na cewa ka rubuta littafi in duba in yi ta'liqi sai in ce maka wallahi ba ni da lokaci sai in gaya ma gaskiya ba ni da lokaci don ni na san ni fa ba zan yi ta'liqi sunana Albani da ya yawo wanda yau wasu zuwa suke kawai su ce su almajiran Albani ne a ba su wurin kwana su almajiran Albani ne a ba su masallaci su almajiran Albani ne a ce ku zo ku yi mana tafsiri wannan sunan da ya zama established ya kafu a fage na ilimi da ta hakiki bayan shekara 30 in zo in yi ƙarya a shafi ɗaya ta zubar da shi na ci amanar kaina kuma na ci amanar addini don haka in ka zo in duba maka littafi kaza sai in ce ba ni da lokaci a to ai algata malam ko danya ne sai in ce ai ka'idar ita ce sai na karanta littafin kaf kuma a natse sannan zan yi ibda'in ra'ayina in bayyana ta cewa ta ba ni da lokaci ka yi haƙuri to waɗannan ƴan uwanmu malamai Allah ya saka musu alheri Allah ya jika waɗanda suka mutu Allah ya yafe musu sai kawai sai mutum sai ya karɓa sai ya ɗan yi far haka sai ka littafin ya yi kyau sai ya samu takarda ni wane na karanta littafin wane ko kuma ina kiran al'umma su dogara da littafin nan ina gaya muku shi yasa kuka ga sai ku ga ina ta yaki ci abu daga in ce ba zan iya kaza ba saboda in ban yi shi yadda ya kamata ba zai zo ya bayyana quality na ko rashin quality na to kuma ba zai yiwu a ce tsakani da Allah muna irin waɗannan maganganun mu ko mu zo mu fada cikin su ba saboda kawai mu faranta wani matashi don shi ya je ya ce ai mu ne malaman shi jama'a kuna jin wannan da kyau daga ƙarshe abin da nake cewa duk wanda bai cancanta yayi ta hakiki ya tunkari duniyar rubutu ba kar yayi rubutu don ba dole bane in ka san ba za ka iya yi kai komai naka ba ni yanzu na rubuta littafi zan fitar da shi kawai fitar da shi zan yi ba wanda zan baya min wani forward ko wani acknowledgement ko wani takarizi ko sa albarka ko wani sa yawu babu zan buga ne kawai kana da magana kawai shikenan ka zo ka same ni amma a ina so sai na kaiwa ne ya gyara min to ai ma'ana har yanzu ina undergraduate kenan amma in dai na san na zama graduate dan ya abuna ne kawai in fitar da shi wannan shine tarbiyyar da mu muka samu dan haka in na san ban kai ba ko ba zan yi ba to in kuma na kai to zan yi abuna shikenan ba ni shakkar abin da zai biyo ba jama'a kun fahimci wannan maganar a ƙarƙashin wannan maganar da muke karantawa ƙarshe zan rufe muku ita da cewa bugu daya na mukhtasar na tafsirin Ibn Kathir shine kawai zan yabawa cewa muhaqqaq ne amma shi ma kuma me shi bai karasa shi ba shine wannan da nake karanta muku galibi a wurin tafsiri umdatut tafsir ha an al-hafiz ibn kathir ta ainihin wannan babban malami mukhtasar tafsir al-quran al-azim al-musamma umdatut tafsir an al-hafiz ibn kathir na ahmad shakir
amma shi ma ya kamata ku gane Ahmad Shakir bai karasa shi ba. To wannan shi sai duk inda Ahmad Shakir zai ikhtisarin shi ko sai ya zauna yayi tahqiqin abin shi fas ya dawo da wurin a daidai hayyacin shi sannan sai ya ikhtisari. To amma kuma yana dabda ya kammala shi ya rasu. Jama'a kuna fahimta wannan magana? To shine kawai abin da zan iya cewa an yi shubuhu tahqiqin tunda shi ma bai kammala shi ba. Dan haka kenan tafsirin yana buƙatar a samu wani jan namiji ya tsaya domin me? Domin ya aikin tahqiqin shi da kuma ayyukan da suka dace. Sai wannan da na fara muku magana. Malam Muhammad Abdulrahman Al-Mar'ashali tashi shi ya taqadimi shi wa littafin forward wai i'dadu maktabi tahqiqi dari ihya'i turath al-arabi. To kaji wata sabuwa kuma kun san sabuwar ita ce wannan madabar kuma ta yan shi'a ce daru ihya'i turath al-arabi. Yan shi'a ne Lebanonawa irin waɗannan waɗanda aka kama a Najeriya sun suna da Boma supermarket sun binne bama bamai da sauran sun kawo makamai kwarori kwara kwarori su ne suke da ita. To kuma gashi aka samu Malam Muhammad Mar'ashali yayi forward. To forward din nan nashi abinda zaka ce a'a to yanzu ya yabawa bugun ya yabawa littafin ya yabawa kaza ya yabawa kaza. To ko an yi tahqiqi gashi nan sai aka ce makhtutat wa mumayyizat tafsir Ibn Kathir gashi anan ciki duk sun kawo tarihin makhtutat din amma ko sun yi aiki da makhtutat din wajen tahqiqin littafin. Da'awa ariya da'awa ce ƙarya ce wanda take tsirara ba ta da skirt ba ta da zani ba ta da dan dress ba ta da rigar mama. Wannan magana jama'a sai da muka kwana biyu muna tattauna ta da su mashhur a Jidda a lokacin da nake muku isharar muna karatu wannan littafin. Ƙarshen maganar ita ce idan har mashhur ya samu lokaci zai tunkari aikin tahqiqin tafsirin Ibn Kathir. Daga ƙarshe ina so in ce maka waɗannan maganganun ba ina kashe maka gwiwa bane akan tafsirin Ibn Kathir da ke wurin ka. Amma yanzu babi ne na ilimi in ban bayyana haka ba musamman ga munasaba ta kama ina gana ha in ci harkar ilimi kuma mai yiwa wannan magana za ta yunkurar da kai ran da kai ilimi ka tashi ka bincike ta ka gano gaskiyarta kuma ka san wani mataki ya kamata a yi mata. Ko an fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a kun ji tambihi na farko kenan fa. الثاني تنبيه نبيه إنه نقل أيضا من تفسير العلي القدير لاختصار تفسير ابن كثير حروى يوكما تكيب دين الهلاليين أتشروما غنغنو دقا مختصر نتفسير ابن كثير ميسونا تيسير العلي القدير لاختصار تفسير ابن كثير لشيخنا الدائي إلى الله على بصيرة محمد نسيب الرفاعي نمال ممون ديكي كرا دا بصيرة zuwa ga Allah akan basira wato Malam Muhammad Nasib Ar-Rufa'i rahimahullahu ta'ala wa ramazalahu khak duk inda kaga taqiddin al-hilali ya ce qala khak kha'un dame da kafun to me yake nufi qala Ar-Rufa'i fi mukhtasar tafsir Ibn Kathir kama tarahu masalan yace kamar yadda zaka ga irin wannan a misalce misali a mujalladi na 13 shafi na 120 da kuma mujalladi na 3 shafi na 120 da kuma shafi na 137. Jama'a kun ji wannan maganar? Yana daukowa daga mukhtasar na tafsir din amma na Malam Rufa'i. To mukhtasar na tafsirin Malam Rufa'i babu laifi game da shi duk da hannuna bai kai gare shi ba don tsohon littafi ne sai dai ga mukhtasar na tafsirin Ibn Kathirin wanda sabo ne yayi ba za mu bata lokaci ba dan uwan ɗayan ne abokin tafiyar ɗayan sabo ne bai ta haƙiƙin shi ba kafin ya ikhtisari. Wato Allah ya sa ko zan iya muku ma misali wanda za ku fahimci me nake nufi akan kafin kai ikhtisari ko takhriji sai kai ta haƙiƙi.
ya zamu ce ne miya ce kike so ki shirya mana ita ta walima te dadi to amma cikin albasar da tumatirin akwai masu tsutsa ina ga ababin adalci abin da ya kamata ki fara mana shine me ki fara cire mai tsutsar ki cire tsutsar ki gyara mana gyararren da misali ya zo min a Hausa shine Bahaushe yakan ce an yi kitso da kwarkwata wannan shine kyakkyawan misali kitso da kwarkwata gwamma fa ba ai ba don haka taje in ba ba kitson kwarkwata za ta ragu amma an yi kitso da kwarkwata shine an rufe kofa da barawo ka rufe kofar gida ashe barawo na ciki kaga zuwa zai bude sakata kawai ya dibi kayan kai fita ko kun fahimta idan zaka yi ikhtisarin littafi ko zaka yi takharijin littafi ko zaka yi ta'aliki akan littafi abu na farko sai ka yi tahqiqin littafin tukuna shine abin da na taba tayawa zan yi araddul azhan ya zama ba ni da lokaci na bari salihiju ya aika a kira ni da zai dauki nauyin in zauna in yi wannan aiki ikon Allah ran da muka isa zamu zauna da salihiju mun isa Abuja da daddare gari ya waye aka waye gari salihiju ya rasu zaka ji na faɗi wannan maganar a cikin karatun ahkamul janaiz wannan kaset din ne salihiju ya ji na faɗi yayi kamata ayi wa tafsirin raddul azhar saboda Malam Abubakar Gumi yana yin wasu maganganu yace a gyara ya share kaza a sabon bugu ya ƙara kaza a tsohon bugu ya cire kaza sai nace ya kamata a tsaya ayi wa tafsirin aiki wanda ya dace da shi to salihijo da ne ga Abubakar Gumi domin mahaifin salihijo ya rasu mahaifiyar salihijo ta auri Abubakar Gumi don haka a hannun Abubakar Gumi salihijo ya girma so da haka salihiju sai ga to ai wannan aikin na babana ne in na samu wani cikin abokaina yana cewa zai yi amma yana cewa yana da matsaloli to menene matsalolin ya bugo min waya ne lokacin mun yi magana tun ana ma landline yace to ka shiryo ka taho akwai kanin shi ya zo wuri na nan kwanaki Umar yanzu yana aiki a Port Harcourt Umar ya taho daga Kaduna ya zo ya dauke ni wallahi ikon Allah muka yi ta shudu-shudun mu a hanya ya kamata mu isa tun da rana amma sai da daddare muka isa Abuja gari ya waye aka zo aka ce mana salihiji ya rasu ikon Allah aiki ne tafsirin raddul azhan yanzu duk inda kaga an buga shi Barhama ya dauki tsohon bugun ya buga wanda yake dauke da abubuwan da Malam Abubakar Gumi ya share Ibrahim dan Niger ya dauki sabon bugun irin wanda Sunusi Gumbiya buga ya buga wanda shi kuma Malam Abubakar Gumi ya ƙara wasu abubuwa shi kuma bai shigar da abubuwan ba dukansu suna nan fa ba a dinga shi nan dauko mana daya gashi nan gashi nan shine bugun su Barhama kage yanzu wannan bugun da su Barhama suka yi gashi maktabatu Barhama gashi a Kano wannan tsohon bugun ne suka dauka suka buga gashi nan dukkan wasu riwayoyin ƙarya da muka yi magana lokacin Malam Abubakar Gumi ya alƙawarin zai cire su kuma ya cire su gashi nan su Malam Barhama duk sun zuba su wajen asbabun nuzul kaga an yi kitso da kwarkwata domin Malam Abubakar Gumi bai mutu akan wannan taba'ar ba sannan a cikin nan a cikin wannan bugun in ka zo wataba umma tatlu shayatinu ala mulki sulaimana Malam Abubakar Gumi da yazo ya ƙaryata kissar Haruta da Maruta a sabon bugu anan kuwa ya ƙaryata ta ne a ilmance kawai da yazo sai ya ce wama unzila wama sai ya ce ma din dukkan ta ta nafiyu ce tana korewa ba masdariya ba ce kaga sai in ka iya nahau ka san me aka faɗi to amma da yazo sabon bugu fa sai ya ce wannan kissar ƙarya ce bai halatta kaza bai halatta ba ya sarraha to yanzu a wannan bugun babu to kaga yanzu nan sun yi bugu da abubuwan da mai littafin ya cire kaga sun yi kitso da kwarkwata Allah ya sa kun fahimta shi ko mu dan uwan mu Malam Ibrahim dan Niger da ya tashi buga sabon bugun sai je ƴaƴan malan sai suka bashi izini to da suka bashi izini sai a nemo nuskan malan nuskan malan wanda malan ya mata idafat da sai a dauko sai a sa waɗannan ƙara-ƙara sai a hada sai a buga sai ba a yi ba
gyare gyaren da malam ya dan sassuke wasu wurare sai ba a yi ba in aka sa tafsirin yanzu ka zauna ka bi ina da shi a cikin memory ina kaza in na sa sai ka ji inda malam zai ce a soke gashi a soke wuri kaza sai ka ga ba a soke ba gashi an buga a sabon bugu to amma za a ce maka tabaatu mu haƙaƙa mu daƙaƙa mu kaza shikenan ba kashe muku jiki nake ba fa na ga jikin ku yayi la'asar ne ko azhar kada yayi kai ko asuba kai yayi ilimi ne wannan yanzu ina kura muku wasu abubuwa ne ku je ku yi bincike ku je ku yi nazari domin ku ne ake sa ran nan gaba ku je kuna da lokaci ku tsaya ku ilmantu ku zo ku yi tahqiqin wadannan abubuwan ni yanzu wallahi bazan iya tahqiqin raddul azhan ba da bazan iya ilmance ba don yanzu na ta sa mashru'in karantar da wadannan abubuwa to aikin zai min yawa bazan tinkara ba to amma kai yanzu da ka basirantu shekara ka 23 shekara ka 35 shekara ka 15 kana da saukin commitment mata ka daya ko kuma ma bakai ba kaga sai ka kara shekara 10 kafin ka kai aure ko kuma inda kana shirin kai biyu to bar daya wannan ta hakikin ya zama maka mata ta biyu eh aiki ne wallahi matar zuhuri ta fadi al-imam az-zuhuri tace ta rantse da Allah ta kan kai mishi abincin safe bai daga kai ya ci ba ta kai na rana sai ta dauke na safan sai ta ga bai taba ba ta kai na dare sai ta samu na ranar bai ci ba aka ce mata tace huwa mukibbun ala kutubi ya dukufa littafi kawai yana ta karatu wan nasakh da rubuce rubuce wal mutala'a da nazari sai tace ya laitahu nakaha alayya imra'atan ukhra ina ma da zai yo min amarya zan fi samun hankalin shi fiye da wannan aikin wato waɗannan littattafan sun fi amare uku da amaryar gaske zai yi amma ya rabu da littattafan tace da zan samu hankalin shi tace amma wallahi waɗannan littattafan sun fi mata amare littattafan sun dauke mishi hankali gaba daya Muhammad Nasiruddin Al-Albani an tambaye shi ga kuma malamin hadisin duniya yaya kullum mata ka daya Ummu Abdurrahman ta rasu kai kwaya daya wannan kun rabu kai kwaya daya yace kwaya ɗaya ma iya ba ta haƙinta ba ku ganin aikin da muke tunkara matasan yau ba sa lura da wannan abin da yake lura Alhaji Wane yayi mata hudu Alhaji Wane shi ma sai ce sai yayi hudu shi ya manta wacce muhimma ce a kan shi idan ka cika wa kanka aiki nan ko to ka rage can so ku tsaya ku lura da waɗannan abubuwan ka dubin me kake so ka cimma a rayuwa ya ka tsara amma kun san abin da ya faru unfortunately for us ba mi sa'a ba malaman mu ne ke ingiza dalibai su je su ƙara aure sai malami yana maka wasa wasan da yake maka na shigantaka ne yace kai hakke na yanzu mata daya kai ba za ka yi sunna ba waye ce maka sunna ne ƙara mata ta biyu in bai bukata waye ce maka sunna ne in ba zai iya mata hakinta ba waye ce maka sunna ne in ba zai iya kaza ba waye ce maka sunna ne kaza amma kawai an ce a ai Hausawa ko yan takife ma cewa suke ai duk namiji mujin mata hudu ne mujin mata hudu ne ko ai naka rubuta wai duk namiji mujin mata hudu ne saboda haka in kana da biyu sai a ce saura biyu ka ji saura biyu bashi ake binka to daliban ilimi ku tsaya ku lura da waɗannan abubuwan jama'a ku lura da waɗannan abubuwan Allah madaukakin sarki ya taimaka saboda haka wani lokacin yana daukowa daga wannan tafsirin to bari ku ji malai yace walil allamati alhilali rahimahullah kalimatu fi taqrid hadha altaysir malan hilali ko akwai kalma akwai jawabi da ya rubuta yayi taqrizi ga wannan littafin taysir din taysir na malan rufa'i din mawdu'a ha ko muwadda'a ko muda'a wadda aka sanya ta fi awwalihi a farkon shi awwala safhatin a farkon shafin wannan littafi qala an muallifihi ga abin da ya fadi game da marubucin littafin yace akhuna al-alim as-salafi dan uwan mu malam rufa'i malami ne salafi al-muhaqqiq qararre wanda ya iya tahqiqi al-ustaz al-sheikh babban malami wa qala an mukhtasarihi da yazo kuma yana magana shi hilali game da mukhtasar din
هذا سيتي جاء اختصاره طبق ما يؤمله كل طالب علم وان مختصر الناشي يا زو غرغدن يد كوانا طالبين علمي يكي فاتن يسامي شي موزونا بقسطاس مستقيم ابن اعونا شي ده ماعوني ميكاكي واتو يا يبا وتفسير zan yi kokarin Allah so nan da mako guda zan yi kokari in zakulo muku shi yana daga cikin tsoffin tafsirai da muke da shi a makarantar nan tafsirin na mukhtasar na rufa'i din Allah da na rinka gani ma kamar zan sa hannu ne in dauko shi da su mukhtasar na rufa'i na tafsirin ibn kathir wallahi almusta'an zan zakulo muku shi insha Allah ta'ala abubuwan ne sai a hankali jama'a kun ji wannan da kyau kun ji tambihi na biyu ko tambihin nabi yana da muhimmanci ka san abin da yasa taqiyuddin al-hilali bai yi cewa yana daukowa daga mukhtasar din na rufa'i ba shine mashhuri yace maka yana daukowa kuma ya buga maka misali kun ga tambihin yana da kyau in ba haka ba in yazo a cikin littafin yace qala kha ka me zaka ce bai fassara ba shine shi mashhuri ya fassara maka kun ga tambihin yana da muhimmanci kamar yadda na farkon kuma muhimmancin shi shine me in yazo wani wuri kaje yana zargin bugun ba fa zargin ibnu kathir ba ba zargin littafin ibnu kathir ba zargin bugun sabanin zargin saboni da muka yi da zargin tafsirin yanzu shi hilali ba yana zargin tafsirin ibnu kathir bane ba yana zargin ibnu kathir bane yana zargin bugawar ne da masu bugawar akwai bambanci tsakanin maganganun guda biyu ina fatan ku fahimta dan haka duk maganganun da ne akan tafsirin ibnu kathir ni ma ku yi min adalci ba ina zargin ibnu kathir bane amma ina zargin bugun ne da masu bugawar kun ji magana ta farko amma akwai wata magana bai kamata in boye muku ita ba maganar ita ce shi kanshi ibnu kathir ko shi ma kuma yana da dabi'a irin waccan ta Abubakar Guni ita ce a cikin littafin nashi akwai inda shi da kanshi ya zabtara wasu wurare ya cire akwai inda kuma ya ƙara wasu wurare kun ji na daya hafizi ne abin da ya rubuta ya haddace abin shi da kanshi ya kuma taba zama yayi wa wasu dalibai imla'in tafsirin kuma suka kwafi to wannan ya taimaka wajen samuwar waɗannan matsalolin nace ya taimaka kamar yadda abin da ya faru ga raddul azhar din ya taimaka wajen abin da ya faru don yanzu ka isa ka ce wannan raddul azhar din da yadda yake ba haka Abubakar Gumi ya rubuta shi ba baka isa ka ce ba amma tambaye ita ce shi da kanshi ya rage wasu abubuwa kuma ya ƙara wasu abubuwa to da sai malan da kanshi ya bayar da gyare-gyaren da ya abugun ƙarshe abuga mai ko kun fahimta nuskar da tafi kusanci da daidai a haka ta Malam Abubakar Gumi ko ita ce wadda Alhaji Dan Juma yasa aka buga ta a garin Agege Lagos wani mai kuɗi ne gidan shi yana nan a Markas ma'ana a anguwar Markas a anguwar Malam Adamu Ilori gidan shi yana nan daga tsallaken titi haka gidan sama wani mai kuɗi ne ya taba sa an buga ta wannan bugun ya samu shi daga wurin Abubakar Gumi ne to amma abin da ya faru kuma bayan bugun Malam Abubakar Gumi ya ƙara wasu gyare-gyare to karka ga laifin malam yayi abin da yake daidai abin da yake wajibi kun san waɗanda yake wajibi akan su susi wannan aikin su ne ɗaliban ilimi da suka taso irin mu kenan mu za a zarga da ba mu yi haka ba to amma dan uzurin da muka bayar ko zai karbu shine ba mu da salari mu iya zaman wannan aikin hannu baka hannu ƙwarya ne muke neman tuwo yanzu kuma da muka zo muka zauna hidimar karantar da ɗaliban ta mamaye mu to shi yasa muka yi wasiya ga ɗaliban ilimi su yi karatun don su haka nake faɗi akan maganar tafsirin ibnu kathir ibnu kathir da kanshi ya rage ya ƙara ya share nan ya goge nan ya je kuma ya zauna wani lokaci yayi imla'in tafsirin gaba ɗayan shi ɗalibai suka kwafe dole an gwada da abin da ya rubuta da hannun shi zai zama akwai bambanci
mashhur ya gano mana a kasar Masar akwai inda wannan nuska take wadda ita ce ta karshe wadda Ibn Kathirin ya waqa'a ya signing cewa ita ce tabbatar